Afirka kasarmu ce kashi na 7. Me yasa ake samun ta'addanci a nan Afirka? Afirka kasarmu ce wani shiri ne da na saba yin shi a YouTube channel ɗita yau tsawon shekara guda kenan ban yi video akan shi ba. Da na tsaya ne tunani tare da kuma tunatarwar wasu 'yan uwa suka ga min cewa ya kamata a ce na ci gaba da wannan shiri domin abu ne wanda zai taimaka sosai. Sai na gano cewa da gaske ne yana da kyau mutum ka san tarihin kasarka, ka san irin abubuwan da ke tafiya a cikin kasarka, sannan kuma ka san irin abubuwan da ke kawo mana cikas, irin abubuwan da ke sawar ba ma ci gaba a nan Afirka. Don haka shine yasa na ce yanzu zan ci gaba ne da wannan shirin da na saba yi na Afirka kasarmu ce. A yau zamu ga kashi na 7 ne inda zamu ga abin da yasa ake samun ta'addanci a nan Afirka. Kwarai kuma yana da dalili. Wannan ta'addancin da ke faruwa a nan Afirka ba a yi shi a banza ba. Kuma yana da dalili sai in dai kai ne baka sani ba. Yana da kyau a cikin wannan video ka tsaya ka saurare shi domin sanin abin da yasa ake samun ta'addanci a nan Afirka. Zamu faɗi wasu dalilai ne waɗanda za su iya kasancewa daga cikin dalilan da yasa ake samun ta'addanci a nan Afirka. Ba za mu faɗi su gaba ɗaya ba saboda ba za mu iya sanin dalilin da yasa aka fara shi ba, amma za mu iya yin hasashe, kuma wannan hasashen da za mu yi za ku ga cewa dukkan shi da gaske ne matukar da kuka saurari wannan video daga farko har ƙarshen shi. Me yasa ake samun ta'addanci a nan Afirka? Abu na farko, ana so ne a yi amfani da arzikinmu. Kwarai kowa ya san da cewa Afirka ƙasa ce wadda tana da arziki sosai. Irin arzikin da ake samu a cikin Afirka a wasu bangarori na duniya ma ba za a same irin su ba. Saboda haka turawa sun mai da hankali ne a nan Afirka ta yadda za su iya zuwa su ɗibi wannan arzikin namu domin su tafi can su yi amfani da shi, ko dai su yi kuɗi da shi ko kuma su saka kasashen su can su ci gaba. Amma mu sun bar mu na a nan Afirka cikin talauci. Kenan ya kasance ne idan suna so su ɗibi wannan arzikin namu, idan suka zo kai tsaye su yi magana su ce suna so su ɗibi arzikin namu mu kulla wata yarjejeniya, wasu ba za su yarda ba, wasu ba za su amince ba, wasu za su ga cewa ne wannan abu ne wanda bai dace ba. Don haka hanya ta musamman ko kuma ce abu mafi kyau da za su yi wanda zai iya ba su damar ɗibar wannan arzikin namu ba tare da mun sani ba shine su haddasa mana ta'addanci. Ta'addancin yana faruwa ne a cikin daji ko kuma a cikin sahara, wani lokaci kuma yana zuwa ne a cikin gari. Duk wannan saboda tsorata mutane, saboda tsoratar da su cewa kada ku yi wata doguwar tafiya inda babu kowa, za ku iya haɗuwa da 'yan ta'adda ne. Kuma wannan abu ne wanda ke faruwa a ko'ina. A yanzu ba ko ina bane adda tsaro, wasu wurare mutane suna tsoron zuwa ne a can, amma sai ku ga cewa da yawa daga cikin waɗannan wuraren da mutane suke tsoron zuwa a can wurare ne waɗanda ana iya samun arziki a can. Me yasa sai a can ne ake haddasa irin waɗannan ta'addancin? Wani bincike ya nuna cewa sojojin Faransa sun kasance ne sun shigo a cikin kasar mu da niyyar wai kawo mana agaji domin mu yaki da wannan ta'addancin. Sai aka gano cewa bayan nan sun kasance ne suna ɗibar wasu arziki a cikin kasashen mu na nan nahiyar Afirka. Ma'ana dai abin da ya kawo su na cewa wai za su yi yaki ne su ma da ta'addancin ba wai shi kadai bane ya kawo su, domin suna zuwa ne da wasu na'urori waɗanda za su taya su yi bincike a cikin ƙasa, su gano irin arzikin da ake samu a ciki. Daga nan kuma sai su yi amfani da wata tawagar su ta yadda za su yi ɗibar wannan arzikin domin su tafi da shi a can ƙasar Faransa. Wannan bincike ne. Kina kun ga a lokacin da mutane suna nan cikin gari, kowa yana jin tsoron zuwa cikin daji ko kuma cikin sahara inda ake samun arziki a can, a wannan lokaci su turawa suna can bayan fage suna ci gaba da ɗibar arzikin mu. Sun bar mu a can cikin tsoron zuwa cikin waɗannan wuraren da ake samun arziki, alhali su kuma suna ta cin arzikin mu ne ba mu sani ba. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, ba a so ne mu ci gaba. Mu faɗa maka mu gaskiya. A yanzu don kuka duba daga jahilai zuwa masu ilimi, daga yara zuwa mayya zuwa tsofaffi, kowane mutum hankalinsa ya karkata ne akan matsalar rashin tsaro. Kowane mutum, hatta ma shugabanninmu da dai malamai da sauran mutane masu ilimi, kowane mutum hankalinsa ya karkata ne akan rashin tsaro. Yanzu ta yadda hankalin kowa ya karkata akan matsalar rashin tsaro, ta ya ne ma za mu iya tunanin kawo sauyi a cikin kasashenmu? Ta yane za mu iya tunanin kawo ci gaba, kirkirar wasu abubuwa da za su iya ba mu damar samun kima a idanun duniya? Duk wannan ba zai faru ba yanzu, saboda hankalin kowa yana kan wannan harka ne ta ta'addanci. Yanzu ku sa ku yi tunani, da a ce ba a samun ta'addanci a nan Afirka, a ɗauka cewa cikin Afirka ban ma san ma wani abu wai ta'addanci ba. Shin kuna tunanin da har yanzu muna nan matsayin da muke yanzu, har yanzu muna nan matakin da muke?
ni na tabbata da cewa da yanzu mun ɗara nan, da yanzu mun kai wurin da ma ba a iya tsammani. Saboda wannan abu na ta'addanci shine abu mai girma wanda ke hana mana ci gaba, shine abin da yasa muka kasa yin tunani akan kawo ci gaba cikin kasashen mu, sai dai a kowane lokaci tunanin mu shine wannan harkar ta rashin tsaro, wanda kuma wannan harkar ta rashin tsaro ƙara munana ne take a kowane lokaci. Ba a ganin cewa wai abin yana raguwa ne, abin yana ƙaruwa ne. Saboda yanzu a yankunan da ma ba a jin ta'addanci sai ku ga me an fara jin ta'addanci a can, maimakon abin yayi ta raguwa, abin yana ta karuwa ne, abin yana ta wanzuwa ne a ko ina a cikin kasashe. Wannan abu shine abu mai girma sosai wanda ke hana mana ci gaba. Matukar akwai wannan matsalar ta rashin tsaro, da wuya mutane su iya tunanin kawo sauyi a cikin kasashen mu. Kenan kun ga babu yadda za a yi ne a ce wai ana fama da rashin tsaro a cikin kasashen mu sannan mu iya mai da hankalin mu akan technology, akan wasu abubuwa da za su samu iya kawo ci gaba a cikin kasashen mu. Wannan abu zai yi wuya sosai. Wannan kenan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka kawo mana ta'addanci a cikin kasashen mu, saboda ba sa so ne mu ci gaba. Abu na gaba, saboda mun samu 'yancin kai ne. Idan muka dawo kadan a cikin tarihi, lokacin da turawan mulkin mallaka suka fara zuwa a nan Afirka, har ma ta kai ta kawo can gaba suka fara fada tsakanin su, saboda wannan kasa ta ce wannan yanki nawa ne, wannan ta ce a wannan yanki nawa ne, har ta kai ta kawo suka yi wani zama da ake kira Conference de Berlin, inda burin wannan zama shine saboda su iya rarraba Afirka. Kowace ƙasa da ta fara mulkin mallaka na Afirka, ina magana kan ƙasashen Turai da suka fara mulkin mallaka na Afirka, ya kasance kowace ƙasa an bata ƙasar ta ne, an bata yankin ta ne a nan cikin Afirka. Bayan an gama wannan, sai kasance sun zo suka fara wannan mulkin mallakan nasu kamar da suka saba, suna bautar da mutane Afirka, suna saka su aiki na wahala, aiki waɗanda dai mutum shi kadai ba zai iya yin su ba. A wannan lokaci 'yan Afirka ne su kasance suna duk waɗannan ayyuka. Tsawon wannan mulkin mallakan da suka yi, ba a taɓa jin cewa ba wai gashi 'yan ta'adda sun zo sun kai hari a ƙasa kaza a cikin Afirka, ko dai ba taɓa jin wannan ba. Amma daga lokacin da waɗannan ƙasashen na nahiyar Afirka suka fara neman 'yancin kansu, saboda su ma yanzu suna so ne su kasance kamar sauran ƙasashe na duniya, a san da cewa su ma ƙasashe ne. A wannan lokaci bayan an ba su 'yancin kansu, 'yan shekaru kaɗan bayan an ba su 'yancin kansu, bayan kowace ƙasa ta naɗa shugaban ƙasar ta, a can gaba sai aka fara jin wannan matsalar ta wai ta'addanci, ta cewa gashi an zo an kai hari wuri kaza, alhali ba a san wanda ya kai hari ba. A wannan lokaci ne aka fara jin wannan. Kenan anan ni abin da na gano shine saboda kawai dai waɗannan ƙasashen na nahiyar Afirka sun samu 'yancin kansu ne, saboda sun ce suna so waɗannan ƙasashe na nahiyar Turai su ba su 'yancin kai ne, yasa yanzu suka haddasa musu da wannan ta'addanci. Saboda wannan ta'addanci idan kuka duba yanzu wa ke yin shi, mutane ne waɗanda ma jahilai ne, mutane ne waɗanda da yawa daga cikinsu ba su ma san abin da suke ba, mutane ne waɗanda da yawa daga cikinsu mazauna daji ne, irin sai a zo a same su saboda dai an sanar cewa ba su yi karatu ba. Saboda haka yana da sauƙi a yi wasa da hankalinsu kwarai. Duk wanda bai karatu ba, kuma wani irin karatu ne, na addini ne ko na boko, duk wanda bai yi koda guda ɗaya ne daga cikinsu ba, za a yi wasa ne da hankalinsa cikin sauƙi. Duk abin da aka gaya masa zai yarda ne, zai amince. Saboda yanzu mutum wanda yake cikin daji, wanda ma bai san, wanda bai taɓa rika wasu magudan kuɗaɗe ba, bai taɓa rika wani makami ba, sai ka zo ka same shi ka bashi bindiga ka ce ta wannan bindiga zaka iya samun kuɗi, zaka iya kai farmaki a yanki kaza, kuma zaka iya kwace mutum ka saka dole sai an biya ka sannan ka sake shi da sauransu ne. Kenan kun ga zai yarda ne, zai amince da wannan abu da aka zo aka gabatar mishi da shi cikin sauki ne, zai aminta da wannan. Ta haka ne ake wasa da hankalin waɗannan mutanen da ake sakawa a cikin ta'addanci. Abu na gaba, ana so ne kawai a ci kuɗinmu, kwarai ana so ne kawai a ci kuɗinmu, shine yasa ake samun ta'addanci a nan nahiyar Afirka. Zan yi muku magana mai sauki, zan yi muku magana cikin wata siga mafi sauki ta yadda za ku fahimci abin da na faɗa na cewa saboda kawai ana so a ci kuɗinmu ne yasa ake samun waɗannan matsaloli na rashin tsaro a cikin Afirka. Yanzu ku duba waɗannan 'yan ta'adda, sai ku same su da wasu makamai waɗanda hatta ma sojojinmu ba su da irin su. A ina suka samu waɗannan makamai kenan? mun san da cewa da waɗannan makamai ba wai gwamnati ne ba ke zuwa ke muka musu, ko kuma ba su bane suke saya da kudaden su, ko kuma ba su bane ke kera waɗannan makamai da kansu. Tabbas akwai masu basu waɗannan makamai. Kenan ganin cewa suna da makaman da sojojin mu ma ba su da irin su, abinda kenan gwamnati zai yi a wannan lokaci shine zai yi amfani ne da kuɗin ƙasa domin siyan wasu makamai waɗanda za su iya ba da damar a yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda.
amma fa ku duba, da a ce babu waɗannan 'yan ta'adda, da a ce babu wannan ta'addanci, da a ce ba a gansu ba da wasu makamai waɗanda hatta ma sojojinmu ba su da irin su, da ba za a ɗauki kuɗi ba a siya wa sojoji makamai saboda su yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, da duk wannan ba zai faru ba. Kenan kun ga dalilin wannan ta'addancin kawai yana sawar muna ci gaba da siyan makamai a hannun waɗannan turawan, wanda kuma bincike ya nuna cewa su ne asalin waɗanda suka haddasa wannan ta'addancin. Abin wani ƙaramin lissafi ne sai dai wanda bai gane ba.